Wow, nesa ta zo kusa. Ko kun san ingantacciyar cibiyar sai da magungunan Hausa na gargajiya wato Alpholtawy Islamic Herbal Medicine sun shirya wajen kawo muku ingantaccen magungunan Hausa na gargajiya wa'anda aka samar da su daga tsaftataccen itaciya, ganyayyaki da matsirrai masu albarka. Cibiyar Alpholtawy Islamic Herbal Center sun shirya wajen kawo ƙarshen cututtukan ku kamar haka: basir kowanne iri, sanyi kowanne iri, ciwon ido, ciwon kunne, ciwon siga, ciwon haƙori. Kai ba ma iya nan ba, duk wasu cututtuka da suke damun fata Alpholtawy Herbal Center sun shirya wajen kawo muku ingantattun magungunan su. Sannan Alpholtawy Islamic Herbal Center muna da mayukan zafi mabambanta da ke magance matsalar kashi da fata da ake shafawa don magance kuraje da kuma sanyin kashi. Kai ba kuma ji ba, muna da mayukan kwalba haɗin gida da waje kamar su man habba, man hulba, man lalle, man zogale, man tafarnuwa da kuma sauransu. Kana akwai na garin su ga duk mai bukata ya tuntuɓi Alpholtawy Islamic Herbal Medicine. Sannan akwai ingantacciya, tacacciya, tsaftatacciyar zuma wacce ba mis ba algus sai ma kun zo idan ku zai ba ku labari. Kana Alpholtawy Islamic Herbal Medicine sun tanadar muku magungunan gyaran jiki domin masu iyali da ma masu shirin aure. A takaice duk wanda yake fama da yawan kasala da kuma rashin samun wadataccen barci, maza ya tuntuɓe mu domin samun magani da kuma shawarwari game da neman lafiya da ma kula da lafiyar jikinku. Wannan naku ne masu iyali, maza garzayo Alpholtawy Islamic Herbal Medicine domin a ji ka garau. Ina masu matsalar istimna'i ko shafar aljanu, maza ku garzayo Alpholtawy Herbal Medicine. Mace ko namiji, maza ku garzayo domin magance matsalolin ku cikin sauki. Ga masu neman mu ko neman ƙarin bayani za ku iya samun mu a adireshin mu na ɗaya Katsinawa Dukawa, adireshin mu na biyu kuma Falci Kwanti, dukkan suna a Tafawa Balewa Local Government da ke birnin Bauchi State. Domin neman ƙarin bayani za ka iya tuntuɓar wakilin mu akan lambar waya kamar haka: 090-2833-4244 wato 091-2833-4244, ko kuma ku tuntuɓi Ismail Hussaini Alpholtawy mamallakin cibiyar magungunan gabaiki ɗaya akan lambar waya kamar haka: 081-2704-7020 wato 081-2704-7020. maza ku tuntube mu domin samun magungunan ku akan kari. Muna alfahari da ku mutanen Najeriya da ma wajenta.